shi da bahagon biyu ya buge bahagon zayana ya buge shaho ya buge jirgi kai ya koro kai kada aiko kuwa rafali shiga kada a buga to dan da zan ba wanga dan wallahi washa ya ce wallahi ƙarya haka kai muna layi ƙarya haka kai muna layi wallahi ƙarya haka kai muna layi ka sa gudu ba da hudu layi kai bagon biyu a rike da fali shiga tsakani da fali kun ci dubu goma kai wasa ya rikita shi kai to asara an ci dubu goma don bai yi kyau asara a dawo wasa mun dai ci mota an ka zo an ka sa miliyan guda da sarkin dambe ranar na ga abin mamaki sarkin dambe kamar ruburuwa iya yi zama da wakar amma ya hawa da kwan mamaki kan ji ba da taki ta kan nuna kai aliyaro kai na dada kai aliyaro kai jama'a ana rashin mutunci wurin can wallahi Rauba, Aliyaro bai gauri ba, Aliyaro babu mai ta yau, la ilaha illallah, ta Aliyaro, faɗi ka yuta Aliyaro, gurmada, ku ceci abinku, na da ya ce wallahi, tun gidan tambuwan, babu ɗan da sake min iskanci, kai, kana bugun banza, ka bugun iska, tambe naira 30,000 tsakanin na dada shine gurmada mai jan wando jan ataya garko aliyaro shine yalo gurmada mai yalo ataya don haka audun tunga gobe ka tube da kai da na dada kai rauba cikin dambe ake kai rauba ya aji kai la ilaha illallah Damo ya ce a bakko kuwa a yi ta kare kai aliyaro na dada kai wallahi barko aliyaro shi ne sa ka kawo cin uwa alasan shi ne sa ka kawo alda alasan waɗanda buga-bugai sai kai wallahi kai na dada rafali lokacin sharuwa bai ba kai rafali a sharuwa wanga ganga ya yi wallahi ni da ba hago washa ina da
tambaya jama'a yan kallo ne wa wannan tambaya wai duk gurma da duk arewa wanga da mamman dan sai ne wane ne kake mamman dan sanyin nan yanzu in ce maka wanga da taka lahiya a gurma yanzu ana nan duk gurma da babu wanda aka dibi a kwatanta shi da taka lahiya babu da dogo mai takwasara da mahaku mai takwasara wahi zama dan nabi wahi tina ga nabi wahi kisa ga nabi to kun ji ma ba hago ya hito ba hago mai takwasara ma hito go mai takwasara da ya taka kuma hadari ya taso bai taɓa jin tsoron ɗan ba bai taɓa tsaya jiran wai sai ka zo ka buɗe ba wallahi ba mai taɓa shi a ɗan nan gurin mata sai garkuwar can to arewa akwai ramadan ɗan dambani wallahi a dasar ɗan dambani akwai autan ɗan kwallo a can da wuce akwai alaƙa shi akwai ba hagu yan sanda ko an ga kuma yan abu to ni in za ka tambaya ta ma duk na ɗo ba hagu yan sanda ni duk cikinsu duk arewa ba a yi ɗan dambe kamar ba hagu yan sanda wallahi kuma wallahi daga shi sai garkuwa they are the only two in the planet sanda ba hagu na ba hagu ne ya mai gida in ce kai dambe kuɗi ga nan ta shi wallahi panel ɗin dambe na mota abu musa mara kanin yaraduwa yanzu ce kai dan uban ka final za a ana iya tashi dambe ka shi ruwan ce wallahi kuma wallahi bai saka biyu wai ce motar ni ce wallahi ba ba kai biyu shi kai to kun yi kai bala wannan ta kare ina shagon lawali